ai oga kaɗan kenan kaji. Kai amma abin na ka yaban mamaki. Ka ce ka je Yola. Ai oga a wannan aikin da nake banda ma Allah ya sa ban yi irin kaga san ba karatu ne sosai ba amma dai ina da nasibi kaga ɗanki da nafi ina irin kwance bam ɗin nan da ake ai shugabanmu na gani yake sanyawa kwance shi Kai oga kai ba kai karatu ba amma ka san yadda zaka kwance bam. ai oga kuka nuna mana yadda abubuwan nan suke muka zo muka tsallake gurin ka san musun yana da CV to ta ya kai kware gun kama yanki da nafi ai ta halala nake musu kamar sake shi sa ma da muka je ainihin wanda aka sa shi ne shugabanmu to sai ya koma baya ce duk da tsara komai da komai saboda ya san nasibi na inda na tsara sai an samu mati nawa na gode wansa shi sa wani ke son in ga to ko ya zo over money sir. Okay sir. Okay sir. Ba komai wuga, ba komai. Akwai wanda yana da experience sosai yanzu ma ka muna tare da shi. Okay, thank you sir. Thank you. Martinawa. Martinawa kaga yana ga yanzu kaga kai ma za ka iya zama ko DPO ne. Easy ma. Easy. Sit down. Monsa. Allah saka da alkhairi. Thank you. Kana da saurin gane abubuwa. Ƙwarar kuwa. Kuma gashi ba kai karatu ba, balantana amma yare. Ai Monsa. Ai basira Allah ya bayar. Daga shiganka ka zama sajan. Ai aiki ne na tukuru. Ai in kana aiki ka yi shi tukuru zaka samu. Kwamishina ne min waya. Monsa. Ya ce wannan filin fakin akwai bamai da an zuba guda 9 shine ake so za a kwance na ce su bari ma tunda muna da kwararren jami'i irin ka. Monsa. Easy. Thank you. Let's go now. Filin fakin. Monsa. Ni ce ma ne fa ba mamai nake kwancewa ba. Daman knock out ne shi ma kuma a filin maulidi ne aka ce an sa knock out kuma na je na sai na cire knock out din kuma na ban sani yanzu ka ce kuna kwance bamabumai ka kwance bamabumai ka samu karin girma ka kwance ka kama Army Roberts ka kama kidnappers to me bom wannan bom kuda ku zai ma ka sa hulanka wasa nake ba wallahi oga zauna mu ci gaba da hira wannan wasan naka mai tsada ne duk da haka da ni na yi ritaya ka yi ritaya wannan wasan da Allah wasa ne da Allah sorry oga zan kara ma mukami sosai zan mai da kai 1 star sorry congratulations sorry officer sorry officer goge sorry officer ka ce kun kwace ba mai ina ne neck out ne taba take shi da kafa ba wai ban bane ba okay to no problem mu je shikenan yanzu thank you amma duk da haka na rinta to kan fa irin ta fa da din ƙarya na ji dan kudu na jawa kai na bala'i amma fa wallahi da na shi